Jamila na gudu wace makaranta kika yi ne? Ai ba a rabu ba boko. Me? Ba na neman duniyan babu na neman lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina so ki sai baki da ilimi ko ɗaya kenan? Ko kusa ko alama? Ko na yin sallah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ai kin yi karatun Fatiha ko? To me kika yi a lokacin da kina yarinya baki karatu ba? To daga dai a daura mana talla sai dai in mun dawo kuma mu je aikin gona. Hajiya da so ba na zance ke kika rike ta ba? Me yasa to baki sa ta a makaranta ba? A hankali za a mai da mutane Yahudawa. To me kika koya mata kenan? Yawo da guje-guje da tsalle-tsalle akan titi. To gaskiya ni yanzu da kaina zan sa ki a makaranta tunda har yanzu baki makara ba. Na makara mana. Yanzu aka ce a je makarantar kuma ta ina za a fara? Baki makara ba mana. Ke dai kawai ki faɗa min idan kina sanyi. Idan ka wuce baka je makaranta kana yaro ban ka girma sai dai kuma ka haƙura. Kar ki damu da wannan, ke dai kawai ki faɗa min idan zaki. To in dai hakan ne ai sai a yi makarantar. Gaskiya yanzu ke dai idan na ce zan saki a firamare kin yi kursumemiya da yawa. Gaya mu wace makaranta kike so na saki? Sakandare. To shikenan ba matsala. Amma Aisha Tsamiya da Allah ina so ku ɗauke ta aiki a kamfanin ku mana. Me za ta iya? Mata da ko primary school ba ta yi ba? A'a ko ɗan shara ne da goge-goge ai sai ta dinga yi muku ko? Za mu iya fita da ita. Kuma haka ne. To nawa za ku dinga biyan ta? Duk wata 20,000. Haɗin faɗa. Hello, na Kalala. Kai ne. Tana ina? Wallahi ina office. To kai maza ka zo yanzu nan na goni ya sassari wannan yaron naka wanda kake aika ya siyo ma wiwi kuma ya kwace zakar gaba ɗaya ya tafi da ita. Ƙwarai ma kuwa. Kutumar uba anan. Ƙwarai. Ka gane waye? To gaskiya dai ban san shi ba. Wace hanyar riga ce a jikinsa? Dogo ne baki kuma da bakar riga a jikinsa. Bakar riga dogo baki. Ƙwarai kuwa. Okay, an kai awa nawa yanzu? Yanzu nan fa. Zuwa da wani lokaci za ka ƙara so? Awa ɗaya. Yawwa to sai ka ƙara so. Kai bugagge ka ji tsoron Allah. Hai, ni fa yau daɗi nake ji an fasa auren Rahama Sadau. To wallahi to ki samu guri ki zauna mana. Ba zan zauna ba. Ai sai ki ta dewa. Na sha kwada mata bari anan kan tunan. Maryam ya na san cewa kina da aljanna. Dakata, ba sai kin mu wannan ihun ba. Iya yanzu ma kin tabbatar min kina da su. To amma ya suna aljanna da kike da su? Aminu Sayra. A cikin aljannan? Kwalale dorai. To Da Alugumsa. shi ma aljannin ne? Kace akwai sauran rashin a hankali a ƙasar nan. Kice su ma aljanni suna da daraktoci masu irin sunan daraktocin mu. Normal ne to. Amma dai a cikin sa har da sarki Aliko. Wala ba ruwan alimi. Kamar ya zaka ce ba ruwanka? Ba kai ka fara kawo ta Kannywood ba? Ni zargi ma nake ina tunanin kai ka tura mata ma aljanu. Kana tunanin zaka iya min barazana ne? Kai ni fa barazana ne mai yiwa barazana kawo ku ai dole in yi maka barazana. Kuma dole a cikin Kannywood a samu zakakuran da za su je su samu wannan maganin a cikin dajin kare kukanka. Maganar yara kuma? Kamar ya maganar yara. Kaga yanzu maganin nan fa dole sai an je dajin Sambisa sannan za a iya samu shi kuma dole sai an samu zakakuran da zai je dajin Sambisa. Hamar Allah. Allah kuwa. Kai, ni fa Prince wallahi ina so in magana da kai sai dai wallahi kurjini kake min niyyas. Je ka kai tsaye kai magana da kake so kai. Ka san fa kai zakakuri ne kuma ka ce zaka iya yin komai akan Maryam Yahaya. Kaga zaka iya zuwa gaba da dajin Sambisa ma ka samu mata wannan makarin asiri da sarki yayi mata. Dan ba sai na bazar da kai ba. Me ya zafi kuma zaka bazar da ni Prince? Yanzu me kake nufi kenan? Babu ruwanka da mu. Tam, shikenan. Amiya dan kwambo. Ina da hankali. Ni ma ai na san kuna da hankali shi yasa kaga na kirawo ku. Kaga kai kaga je kaga yau ka buge baraka ma ke bana. Kaga zaka yin komai akan wannan yarinya. Akwai sauran rashin a hankali a ƙasar nan. Ni a jikina na ji cewa kai kadai zaka iya zuwa dajin Sambisa ka samu wa Maryam Yahaya wannan makari nata. Sai dai mu tafi tare wallahi. Ka ganni nan wallahi ba ni da lafiya. Amma da gudawa nake kaga za ta yi barke mana hanya. Hanya ɗaya ce. Yawwa wace hanya kenan? Mu tattara mu kai shi ƙara kotu. Kotu kuma. Kunan aje kotu din. To kai da kake cewa kai su kotu, kai da ma ahalinka ka kasa ba su gadan su. Saboda dukiyar su ce. A'a, ba dukiyar su ba sai taka ce amma kuma kai mahaifin su ne ai. Kuma kai musu alƙawari ko ba kai musu ba. Na musu alƙawari. A'a, to ka cika musu mana. Ai lokacin da na musu alƙawari din nan ba cikin hankali na nake ba. To ai shikenan. Mama dan Allah ya sauri a je a yi mu wanki na wallahi kayana duka sun yi datti. Kar ki manta idan kin wanke ki je ki kai wa Hassan ya goge mu. Baba dan Audu ya duniyan ne. Yo ni da muka saka wani turmin kokawa da duniya. Kai. Tai mun wuju ta dauke ni ta yi sama. Haba dai. Za ta cake ni da kana turje. Kai dan Allah. Kai fa alquran idan kai. Amma dai yanzu ka dan rage yin abun kunya dai ko? Abun kunya dai ni ina jin anya akwai wanda ba taba yin zama.
Ka ce kana na inda na san ka. To ai yanzu na fi mota. Haba dai. Ni ka gan da kike gani? Har matar soja na ne. Matar soja? Ai yasa. Kai. Amma ka san me ke faruwa kuwa? to bana ce ba bana ce a'a ba. Wannan matar ce fa da aka sace wa rago ta zo. Kuma ta ce ita kai take zargi domin ita jiya fa da daddare kai ka shiga gidanta. Ni fa ba a daren nazo ba. Ka daina daga murya domin ta ɗebo 'yan sanda gangami suna nan a waje suna jin ka za su shigo nan. Amma da aka yi haka to Kai zan yi wa wannan tambayar ai. yanzu ne shawara ya sa. To wannan ragon da ka ɗauka ma ba shine nata ba. Na wani makocinsu ne kuma soja ne shi ya kawo gidan nata ta kiwata mai. Ba natan ka ɗauka ba to nashi ka ɗauka. Wallahi ni na zaci shi ne. Ka san dai ka yi laifi ko? Ai na yi kuskure. To yanzu ina ragon? Ko kun shi can To amma me yasa baka yanka shi ba? ba na so ne in fallasa kaina To ya mu sayar da shi mu raba mana. daga baya kenan.